gwani sarkin da yake rabawa, kai ne kace mu roƙa ko ka ba mu kana daɗawa, idan ka ba mu har muka gode jalla kana daɗawa. Na yi godiya ya Allah tun da ka sani turmin yan shi'a. Ka rike ma'aiki da gidansa ya sa asibini dan shi'a. Tsira abinci rabi kaninka abu majin sidike, manzo rasulu dan abdullahi garkuwar gidaje. Ka sa alibaiti hidar kaka ya rabbana ka yarje, wannan dabin ne ya zamanto hanyar da za a ce maka dan shi'a. Kafin nazarce nan zan ja birki na gaida abba, baba ne sai baban Hamid wanda ya kwashi zura. Duk wanda ke bidar ya ji sauti tilas ya doki ganga, wallahi ko dare ko rana ni a gidanka ne zan yi mai a. Rike ma'aiki da gidansa ya sa asibini dan shi'a. Faɗi masalama alaiki tsokar jikin ma'aiki, wallahi ni gidanki na kama gashi ina ta ɗauki. Na zo ki bani dama cikin yaban nan na buɗe baki, kar na ga wanda ke shuka na ko wanda za ya sani na fata. In za a yi batun yan shi'a wa za ya zo a farko, Maula Ali zakin Allah a shi ne ya zama farko, sai Fatima Hassan da Husainu wa za ya fi su karko. Ya zaka ce na bar su na kama wasan su don daɗi neman sa'a. Rike ma'aiki da gidansa ya sa asibini dan shi'a. Wallahi san su ne addini ya ka zo ka duba, ya zaka ce na bar addini na sabida gumba. In dai ka bar su ka sake da shirya dan uwa ka duba, to ko alashira mai san su kadai shi za ya tashi cikin fara'a. Manzanmu na ji yai ta bishara domin kawai mu bi su, fagen matsayinsu ko kwa mukami bayansa ba kamar su. Domin an zuba duka kamala zo ka ji a gidansu, sai ka rike su ko Allah ma zai duba ayyukan ka cikin jama'a. Rike ma'aiki da gidansa ya sa asibini dan shi'a. Zamaninmu ya lalace ni nazari ka duba, an bar kwan iyalan annabi domin gudun ukuba. Bayan da bisi ne tsira kuma su ne su zama turba, hanyar zuwa ga manzon Allah jirgin fiton masoyansu jama'a. Lallai riko da alil baiti cikinsa akwai hukuma, tun a gidanku za ka ga sauyi don ka rike su turba. Akwai tsangwama da shuka wasu su ce ka tashi a turba, ana yin kisa ana ɗaure inda ya har ka ɗauki turban yan shi'a. Rike ma'aiki da gidansa ya sa asibini dan shi'a. Duk inda za ka je ka zauna sai gumi da gulma, dan ka rike iyalan annabi masu cikar karama. Sai dai ku yi ku bar ni ku kyale 'ya'yan gidan ƙazama, Allah wadai da aiki na a cikinsa babu sai na ashara. Ko za a dandaka na a casa wallahi na rike ku, domin ku ne kuke da garanti ku ne a bawatan su. Bai sanya je zuwa ga ma'aiki tilas sai ya rike ku, je ka kama kowa ne kwamna rike su dukka jama'a. Rike ma'aiki da gidansa ya sa asibini dan shi'a. Wanda za ya bi ku ya zauna ya ziriyar ma'aiki, sai an biyo shi suka da zagi domin rikon tafarki. Dama sun da farko sai idan ka bi su ka sha na jaki, komai kyawun halin ka bi sai ka ji su kira ka da ɗan bida'a.
sake su ina za ka je ka tsira. Komai ka yi a yau domin su cikin sa ba asara. A duk inda za ka je ka gane gidansu ne fasira. Ya za a yi na bar tsira na domin gudun a ce min dan shi'a. Kari da ma'aiki da gidansa ya sa a ce min dan shi'a. Yan rasuluku ne tsira sai na faɗi da maimai. Su ne su zafsira ɗillahi ka bar daga faɗi da waiwai. Domin isar su ne ai rana har mata haska sammai. Kulla as'alukum ajran ma illal muwaddata aba jama'a. Ayar mubahala mata nuna su aka bawa komai. Su ne suke wakiltar dukkanin duniyar musulmai. Duk wanda ke biyayya gare su shine ya zama jarmai. Duk wahala akwai ƙarshen ta mai hankali yake neman sana'a. Kari da ma'aiki da gidansa ya sa mini dan shi. Aunar kuna hawa na tashi ni a jerin jikina. Mai son ku ne kaɗai zan rabe gidansa na je na kwana. Mai son shiga gida ka bi kofa kar mu ga ka bi zana. Ko da cikin lissafi kafin aje ga goma sai an ce saba'a. La ilaha illallah cikin ta akwai biyayya. Muhammadu Rasulullahi ta nan kuma ga wulaya. Wa anna aliyu hujjar Allah zo ka bi babu sanya. Wannan shine cikar addini sai ka rike shi za ka yi fara'a. Kari da ma'aiki da gidansa ya sa mini dan shi. Ya rabbana ka bani sabati na tsayyukan a hanyar. Kar na zama musaki mai sanya wajen riko da hanyar. Ka bani juriya ya Allah komai wuya ta hanyar. Ka sa na tsayi wajen begen manzo da yan gida na ashara. Mai yin yabanku ne har kullum ya ziriyar ma'aiki. Muhammad bin Sa'id wasu na ce bawan gidan ma'aiki. Ku na rike ku zamto jigo ya ziriyar